ai zaman lafiya, ai zaman lafiya a kasar mu Najeriya. Abdullahi darakta ne mai baitiga, tare da Abban Bayi haɗe jaga baitiga. Haka ai zaman lafiya, ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. Ni da fari Allah zan sa a duk lamura, ka karfafe ni sarki na yanzu zan yo kira. Sannu sannu a waka gashi mun shahara, yardar ka ce rabbana ba me yi matar jiya. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. Dubin salati ga annabi shugaban zamani, mai madina hasken haske akan kaddame. Kaunar ka ce ta sa ko yaushe muke yin tuni, da Abdul ba ta gaske a kauce da na sani. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. Assalamu alaikum jama'ar mu mun garzayo, sabuwar sarraba a gare ku yau. Matan zaman lafiya a kasar mu zan waiwayo, kasar mu Najeriya mu rike zaman lafiya ya bi. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. Mutum ya kama aiki sannan ya san sana'a, sai mu zaman lafiya. Mu je mu nemo ilimi sannan mu kyauta da'a, shine zaman lafiya. Kasar mu Najeriya mu haɗe kamar tsintsiya. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. A baya mun sha wuya a rashin zaman lafiya, rashin haɗin kai ya jawo haka ba turjiya. Arziki zai wadata da an zauna a lafiya, amma hakan yi wuya ya saka mu a hajijiya. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. Bulaguro ya yi wuya gun neman dukiya, da yawan mu sun zama rayu ba zaman lafiya. An kona makarantun ilimi dole ya yi wuya, mu muke yi wa kanmu abin da ba fa'ida. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. Cin hanci da rashawa sun hana daga ci gaba, har jami'ai na tsaro na kira su ban bar su ba. Ma'aikatan gwamnatin mu a baya ba a bar su ba, ba za a ma kula da kai ba inda ba a san ka ba. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. Arewa mu musulmai ne babu wata tantama, kudu suna kiristanci ba batun tsangwama. Mu haɗe mu zam gaba ɗaya guri guda al'umma, mu bar batun ƙabilanci kun ji Najeriya. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. A ci gaban duniya zaman lafiya shi ya fi, to idan babu shi a kasar mu kai korafi. Rashin zaman lafiya a cikinsa da akwai dafi, wanda magani na yi da akwai wuya kunjiya. Ai zaman lafiya jama'ar mu Najeriya. Rashin rayuka ƙarshe har da ma dukiya, asalin rashin sa al'umma ke ta faman wuya. Na kiran al'ummar duniya gabaki ɗaya, kasar musulmi kirista